Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ina son zan nuna muku yadda za ka dinga amfani da Bluetooth. Shi wannan Bluetooth ɗin da duka kuɗin shi bai wuci 3,000 ba, kuma za ka iya ka sa memory, za ka iya ka yi connecting ɗin shi da waya. Da Allah in kai farkon shigowa wannan channel ɗin ne, da Allah ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ta yadda da na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Shi Bluetooth ɗin kamar yadda ake caza waya, shi ma haka ake caza shi. Da ka haɗa shi da wayarka, kana kunna shi sai dai ga yayi connecting da kanshi. In za ka yi connecting ɗin shi da wayarka, in za ka duba caji, sai ka jawo nan wajen Bluetooth, sai ka matsa gurin. Kaga sauran kaga gurin da za a gane cajin naka. In za ka yi connecting ɗin shi, nan za ka taɓa, sai ka taɓa nan gurin. In kuma ka riga ka yi connecting ɗin shi, sai ka kunna nan gurin kawai. Kaga nan gurin yana jujjuyawa, yana neman wayar taka. Da ya kamo za a gan shi a nan ƙasa, sai ka shige shi kawai ka yi connecting ɗin shi.